Takar ka lafiya sarki, Allah ya ja kwana. Dr. Alhaji Ibrahim Abubakar na biyu mai alfarma. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara yanzu ta yi haske. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara yanzu ta yi haske. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara yanzu ta yi haske. Ubangiji da kai zan fara a tun kan na shaƙe numfashi. Babu mai kashewa ko koyar rayawa habu sai dai shi. Ubangiji tsare mu da sharon makiya ko sun ci alwashi. Ya muka wuru ya mu da biru duk sunanka ne sarki. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara yanzu ta yi haske. Rabana kanan ka talati gunda shugaban bayi. Babu magana mai daɗi kamar hadi kai da ayoyi. Kika idan an yi wa'azi sai jikinmu ya kanyi. Wanda zuciyarsa da imani sai ta kwancikin haske. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara yanzu ta yi haske. A halin gidan manzon Allah har aka habu na kawo. Sannan sanya malamai da waliyanmu kun ga na dawo. In za a sassaƙo bishiya na san ba kan kare bawo. Idan ana batun tafiya mai nisa dole a ɗau falke. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara yanzu ta yi haske. Kai Alhaji Umar Musa marafa ne ya ɗau nauyi. Bishiyar durumi ko mai bagara ka shige ta kwai sanyi. Shine ya ce a wake sarkin ƙara ya mai dubin matsayi. Allah ija da ran sarki ga waka gami da ɗan take. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara yanzu ta yi haske. Alhaji Umaru marafa kanan hakiminmu ne shi ma. Hakimin madubu makaman ƙara ya ɗan gidan girma. Allah ya ji kan tsohon hakimi Musa kalayen hidima. Yanzu ya tafi ya bar baya bayan nasa ta yi haske. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara yanzu ta yi haske. Allah ya ba mu sarki mai yakana da ilimi da adalci. Ga dubin daraja ga tsoron Allah ya tsani ganganci. Baya so a danna hakin wani koda yana cikin bacci. Taka lafiya duka dama da hauni kara ya ta haske. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara yanzu ta yi haske. Dr. Alhaji Ibrahim Abubakar na biyu kan shuhura. Kuma ɗan sarkin ƙaraye Abubakar yau ga ku sha bira. Kuma ɗan magajin garin ƙaraye Aliyu Kwakwara. Ko a nan gurin na tsaya ƙaraye tana cikin haske. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara yanzu ta yi haske. Sannan kuma ɗan sarkin ƙaraye ne Usman Zaki. Allah ya ji kan sarkin ƙaraye Muhammadu ya yaƙi. Tun zamanin akwai ashi balbal kafin mu samu lantarki. Ga magaji nan mun samu ƙara yana cikin haske. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara yanzu ta yi haske. Haifafan garin ƙaraye ne sarki Allah ya ja kwana. Ya yi san
take. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara ya yanzu ta yi haske. Sannan ya je yi can makarantar horon ma'aikata ta Kano. Mai martaba ya je Polytechnic a Kaduna mun gano. Kai har jami'ar Luko ta Amerika nan ma ya zano. Mai martaba a nan yayyo digiri na uku mai dubin haske. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara ya yanzu ta yi haske. A ma'aikatar masana'antu da kasuwanci ya aiki. Haka ma Bauchi a kamfanin motoci ya aiki. Haka ma kamfanin NEPA nan ya yi aiki. Bilhaki ya sha gwagwarmaya ya sha shidima gashi yau cikin haske. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara ya yanzu ta yi haske. Kuma ya rike darakta mai martaba farin sarki. Darakta na yada labarai a nan jihar Kano sarki. Taka lafiya toron giwa ba gabar gwanki. Masu sassakar magani sun san faruwa jikin marke. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara ya yanzu ta yi haske. Da fara an naɗa shi yariman ƙara ya mai farin suna. A 1988 ba ma manta asalin rana. Daga nan aka yi masa sarkin ƙara ya kunji dangina. A 1998 sai ga ƙara ya cikin haske. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara ya yanzu ta yi haske. Masu noma gonar auduga su suke ganin karmo. Gonar da ba a kai taki na gida ita take zama saimo. Ana igo ba suna mai jego ake waka bakin romo. Allah ya ƙara lafiya yau ga ƙara ya cikin haske. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara ya yanzu ta yi haske. Kar ka yarda kai da ka dauki ku zo kuna gwajen ƙarfi. Masu sare ƙarfe gun ƙira dole sai da ɗan kurfi. Wanda za a wa gyaran targaɗe sai ya yi haƙurin zafi. Ƙara ya har ma da kewaye yau muna cikin haske. Ubangiji ya ja kwana, mai martaba farin sarki ƙara ya yanzu ta yi haske. Masu kannuka dai kar ku shigo dajin da akwai kura. Wanda duk ya tuka tuwon tulu ya daina binkicen mara.